Ta jama'a barka da zuwa ɗakin watsa labaran BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mutane fiye da 200,000 sun bar muhallinsu sakamakon ruwan saman da ake shatatawa a Kenya. A Najeriya yayin da wasu wurare ke fama da rikice-rikicen kabilanci, za mu ga yadda wasu al'ummomin suka shawo kan irin wannan tashin hankalin. Hukumomi a Tanzania sun umarci masu blogin a intanet su yi rajista. To ko matakin wani salo ne na takaita hudun albarkacin baki? A Kenya ruwan da ake yi kamar da bakin kwarya da kuma madatsun ruwan da suka cika sun tilasta wa mutane fiye da 210,000 barin gidajensu a sassa daban-daban na kasar, in ji kungiyar agajin Red Cross reshen Kenyar. Akalla mutane 15 sun hallaka a kusan makonni biyu. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani. Dubban mutane a fadin kasar Kenya da ruwan sama ya yi wa illa sun rasa nayi na tsawon sa'o'i da dama. Masu motoci in masu ma sun rasa nayin ko kuwa sun dakatar da tafiye-tafiyensu saboda titunan sun cika sun batse. Haka labarin yake a sauran garuruwa, babu wani bambanci, ciki har da babban birnin Nairobi, inda ruwa ya shanye wasu yankunan da jama'a ke rayuwa. Wannan matar cewa take ban iya zuwa aiki ba saboda ban iya fita daga gidana ba. Rahotannin kafofin yada labarai a yankin sun ce akalla mutum 15 ne suka mutu, kuma kungiyar Red Cross ta ce mutane 200,000 ne suka bar gidajensu a cikin fiye da makonni ukun da suka gabata. A wasu yankunan ambaliyar ruwan ta share wuraren ba haya. Venan Ndigila shine manajan ayyukan gaggawa a kungiyar agaji ta Red Cross a Kenya, ya kuma ce lamarin na yi wa harkar lafiya barazana. Akwai alamun za a samu barkewar zawo da yiwuwar samun wasu cututtuka irin su malaria idan ambaliyar ruwan ta lafa. Ruwan saman mai karfi ya janyo cikar madatsun ruwa tare da fargabar cewa suna dab da ambaliya su ma. An nemi al'ummomin da ke zaune kusa da bakin kogi da su tashi su koma sama. Ma'aikatar da ke kula da yanayi ta yi hasashen cewa ana tsammanin ruwan saman zai ci gaba da sauka har zuwa ƙarshen watan Yuni. To idan kuna son ƙarin bayani akan ambaliyar ruwan a Kenya da ma wasu rahotannin, sai ku je shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Majalisar Wakilan Najeriya ta gayyaci shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi akan tashin hankalin da ke ci gaba da faruwa a yankin tsakiyar kasar, wanda ya janyo hallakar ɗaruruwan jama'a a bana. Hakan na faruwa bayan mummunan harin da aka kai a wani cocin Katolika a jihar Benue, inda aka kashe mutane 16. To a ci gaba da shirinmu na ɗinke baraka, BBC ta je barikin Ladi a jihar Plateau, wanda a shekarun baya ya yi fama da rikici tsakanin manoma da makiyaya. Shekaru 2 da suka wuce an gano kuza a wurin. A yanzu al'ummomin na aiki kafada da kafada don cin gajiyar arzikin. Ga dai rahoton Isa Khalid. Aikin haƙar kuza ba wai kawai wata hanya ce ta cin abinci ga mazauna wannan yanki na jihar Filato ba, har ila yau yana taimakawa wajen haɗa kansu. A shekarun baya yankin barikin Ladi ya yi fama da mummunan rikicin kabilanci. Since that time we are not no more living together with them. They will not pass where we. A wancan lokacin ba ma ga maciji da juna. Ba mu iya bin inda suke bi. 'Yan kabila ta za su kashe su. Kuma idan mu muka shiga yankunansu za su hallaka mu. Henry Botson ɗan ƙabilar Birom ne. Al'ummarsa waɗanda galibinsu manoma ne sun shafe fiye da shekaru 10 suna mummunan rikici da makwabtansu Fulani makiyaya. Galibi a da suna shiga gonakinmu ne da shanunsu. Suna cinye mana amfanin gona da lalata kadarorinmu da kuma karkashe mutanenmu da ke gonakin. Faruk Abubakar Bafulatani ne, kuma ya jima yana aikin haƙar kuza. Gaskiya in ba don za a ce na yi magana akan kabilanci ba, mu ba ma sokana. Duk ranar da ka ji musulmi Bafulatani ya ɗauki makami ya yaki biro, to su ya fara rikici akan mu. Ko su taɓa yaran kiwo ko su taɓa
mu da muke kiwo. Sai dai kimanin shekaru 2 da suka wuce an kawo ƙarshen rikicin a barikin ladi da ma sauran yankuna na jihar Filato, kuma a daidai lokacin ne aka koma haƙo albarkatun kuza a jihar. Yanzu Faruk da Henry suna aiki tare a wurin da ake haƙo kuzar. To kowace irin rawa wurin na haƙar kuza ya taka a nan? Wata wannan abun jiya ma mun yi magana kamar hakan. Wannan yana haɗa zumunci sosai tsakanin mutane, yadda ka san yadda ake rayuwa a kullum kafa haka. Za ka ga kowa da kowa an zo an haɗu, akwai wannan kabilan da wancan kabilan. Mu kanmu muna hira da su haka, yana daɗa karfafa mu, muna farin ciki a tsakaninmu. A 'yan watannin da suka wuce dai an sake samun tashin hankali a wasu sassa na jihar ta Filato, amma banda barikin ladi. Fatan da ake dai shine zaman lafiyar da aka samu a yankin da ma jihar baki ɗaya ya ɗore. Ta farko mu duba wasu labaran duniyar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga Amurka da ta yi watsi da tsaurin kishin ƙasa ta rungumi sauran ƙasashe. Ya faɗi hakan ne a jawabin da ba kasafai wani shugaban ƙasa ke yi ba a gaban majalisun dokokin Amurka biyu. Mr. Macron ya kuma buƙaci shugaba Trump da kada ya watsi da batun magance sauyin yanayi ko kuma ya janye daga yarjejeniyar nukiliya da Iran. Kwana na 5 kenan da ake zanga-zanga a Antananarivo, babban birnin Madagascar. Dubban jama'a sun hallara a gaban babbar kotu suna kira ga shugaba Heri Rajonari Mampianina da ya murabus akan sauyin da aka yi wa dokokin zaɓe, wanda ya hana tsohon shugaba Marc Ravalomanana yin takara. Wata kota a India ta yankewa wani mutum da ke nuna cewa shi waliyin Hindu ne hukuncin ɗaurin rai da rai bisa yi wa wata yarinya a shekara 16 fyaɗe. Kotun ta samu asaram da laifin cin zarafin yarinyar a wurin ibadarsa a Rajasthan shekaru 5 da suka wuce da sunan zai kori iskokin da ke kanta. A Tanzania, hukumomi sun ba bloggers da sauran masu wallafa abubuwa a intanet wa'adin makonni 2 na su yi rajistar shafukan nasu ko kuma a rihe su. Haka kuma suna buƙatar lasisi wanda ya kusa $1,000 na Amurka. Mutane dai sun husata da matakin, amma gwamnati ta ce tana nema ne ta hana yaɗa ƙarerayi a intanet. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali. Jamii Forums dai shine shafin intanet da ke tsegunta bayanai mafi girma a Tanzania, wanda kuma ke sukar gwamnati. Yana daga cikin shafukan da gwamnati ta nemi su tattara bayanan mutanen da ke mu'amala da su. Haka kuma yanzu babu wanda zai yi rubutu a kuma sakaye sunansa, abin da zai iya sa a rufe shafin. Masu amfani da shafin namu ba za su yadda mu karɓi bayanansu ba. Za su nuna rashin yadda da mu, kuma hakan zai sa su rage amfani da shafin namu. Har ila yau a ƙarƙashin sabbin dokokin za a hukunta masu amfani da shafukan sada zumunta, waɗanda suka saka bayanan da za su dami sauran jama'a ko kuma su tunzura su domin tada zaune tsaye. A makon jiya ma wani fitaccen mawaƙin Afirka Diamond Platnumz ya samu matsala da hukumomi bayan da suka gano cewar wasu hotuna da ya wallafa a shafin Instagram sun saba wa doka. Dama dai dokokin da ake da su a Tanzaniyar suna takaita 'yancin faɗin albarkacin baki, kuma har sun sa an dakatar da jaridu da dama ko kuma an haramta su. Tuni dai shugaba John Magufuli ya kare sabbin dokokin. Kuna ugonjwa tumeupata Tanzania. Muna da wata mummunar ɗabi'a a Tanzania wadda ke sa jama'a na tunanin cewa duk labarin da aka rubuta a shafukan intanet na gaske ne. Hakan na faruwa ne saboda hukumomi ba su da iko akan waɗannan shafukan intanet. Yayin da hukumomin Tanzaniyar suka dage cewar sabbin dokokin na yaƙi da rashin ɗa'a da kuma kalamai na nuna ƙiyayya, masu fafutukar kare 'yancin amfani da intanet kuwa gani suke mataki ne na murƙushe masu sukar lamirin gwamnati. To idan muka shiga fagen wasanni kuma yanzu haka ana karan battar ƙarhe a gasar cin kofin zakarin turai ko Champions League. Real Madrid mai rike da kofin na karawa da Bayern Munich a matakin farko na zagayen kusa da ƙarshe. Bayan hutun rabin lokaci, Real Madrid tana da ci 2, Bayern Munich kuma tana da 1. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aisha Musa ke sai an ji ku daga nan London.
Thank you.